وشره. كم أركان الإحسان؟ أركان الإحسان واحد. وما هي؟ أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. كم مراتب الدين؟ مراتب الدين ثلاثة. وما هي؟ الإسلام، الإيمان، الإحسان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Hafsa Abubakar, na zo domin karanta muku asharatul mubashirin bil janna, sahabbai 10 wa'anda Allah ya yi musu alƙawari za su shiga aljanna. Asharatul mubashirin bil janna: Abubakar Siddiq, Umar ibn Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abu Talib, Talha ibn Ubaydullah, Zubayr bin Awwad, Sa'id bin Zayd, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abu Waqas, Abu Ubaidah bin Jarrah radiyallahu anhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaihi wa sallam da kuma ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum Sunana Malama Zugariya, na zan karanta muku sunayen matan manzon Allah da 'ya'yan shi. Azwajo inda Ashafi Magawa, wasta Khadija tun fa Saudat, Aisha tun fa Hafsat, wa Zainabu wa Lam tun Maimunatun Safiyatu wa Innu Ammat Aliya Zawjatu Juwari bintu Husaina Zainabu wa bintu Yasi Zainab auladu fa sab'atun banaluhu arba'at wa Zainabu bi awwali wa Ummu Kulsum bin Sani Mu'ayyadu wa ba'da Fatimatun kitab ama zukuru innahu faqasimul awwaluhu wa atlai kayu wa atlai ma asku. Assalamu alaikum wa Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nimatu Rabi, na son karanta muku hadisi na biyu. Har Abi Huraira an ɗauka da Non, ce n'est pas bien. An ce maka ba ɗan zango bane ka ji. Allah ya mishi yarda. Allah Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ɗira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yadkhulul jannata bahilun, duk mai rowa ba zai shiga aljanna ba, wala mannanu, da kuma mai gori. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk wani mai rowa wanda yake da shekin rike aljihun shi ba zai bayar ba, to ba zai shiga aljanna ba. Har kuma wanda ya bayar ya go'anta shi ne ba zai shiga aljanna ba. Don haka bayan Allah mu yi kokarin Allah ba mu mutum mu bayar. Bismillah. لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Abdullah Faris Ben Umar. Sunana Jafar Mahmud Ishaq. Sunana Muhammad Fauzan Ben Umar. Sunana Habibullah Sani. Sunana Abdulrahman Ben Umar. Sunana Abdulhamid Ishaq. منذ domin mu karanta muku manzumatul mufida. Alhamdulillahi azimi sha'ni bi kulli ni'matin huwa rabbani. ثم الصلاة والسلام عبدا على النبي هاشمي أحمدا. فهذه منظومة المفيدة لينشأ الأطفال بالعقيدة كي يحفظوا العلوم على الصغر، فإنه كالنقش فوق الحجر. أرجو لها القبول بين الناس، تكون في التوحيد كالأساس. فمصدر العقيدة الصحيحة الآي والرسول حسن صحة، بفهم أصحاب القرون العولى من هاد عن أقوالهم مخزولا. وأول السؤال عن من ربي، فهو الإله حق دون ريب. عرفته بالخلق والآيات، قد استوى في عرشه
بالذات وأمره العظيم بالتوحيد نهى عن الإشراك والتنديد وشرك الأوعاد مع الأكبر ودونه فيما علمنا أصغر له فقط أن تصرف العبادة من دون نقصان ولا زيادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka ma wa'annan yara da albarka, Allah kuma ya saka musu da alkhairinsa game da abin da suka nuna mana ko kuma suka karanta mana a yau. Domin wannan abayat da suke karantawa wallahi sako na dauke da wannan waka da suka yi. Don kai gani kake waka ne, to ba waka bane. Sako babba na dauke da wannan abayat da suka karanta yanzu nan, wanda yake son kowa ya mallaki hankalin kansa don sanin aqidarsa insha Allah ta'ala. Allah kuma ya sa mu dace. Wannan shine abin da mu yi muka tanadi don mu bayyana shi ko mu presentation shi a gaban shugaban wannan anguwa, sarkin anguwan nan. Insha Allah ta'ala abin da shafi kado na yara insha Allah ta'ala za a bayar anjuma ko kuma idan na rufe birnin babu duka insha Allah ta'ala, don babu lokacin za mu tsaya mu yi wannan bayani anan insha Allah. Allah ya yi dalili. Wannan shine a takaice game da ɗalibai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ونعوذ بالله أن نكون من أهل النار. قال الله سبحانه وتعالى وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وقال عليه الصلاة والسلام بلغوا عني ولو آية. قال الله سبحانه وتعالى لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. الحمد لله muna godiya ga Allah wannan da ya tara mu a wannan gurin ba don komai ba domin amfanin kanmu ne da angon Hausawa. Kuma shi taro Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu da mu tunatar domin tunatar wannan ina amfanin mumunai. Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ce mu tunatar ko da aya ɗaya ne muka ci na mu tunatar. Allah subhanahu wa ta'ala ce babu wani alheri a cikin yawancin tarukan da muke yi ce fa wanda suka yi umarni a yi sadaka ko kuma a kyautata kamar wannan taron da muke yi na kyautatawa ne wa kanmu kuma ba wani ba, au islahin bainan nas ko kuma sulhu tsakanin mutane. Amma wanda ya bar wannan hanyar ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wani hanya ba wa hanya na mummunai ba, kamar da yaran nan suka karantar da mu cewa bayan da za mu yi mu addini ba tare da bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da bin abin da sahabban manzon Allah suka aikata ba, to Allah zai jibintar da mu abin da muka jibinta, kuma Allah wuta zai samu. Allah ya kiyashe mu ga shiga wuta. Allah ya sa kamar da muka so taron nan Allah ya sa kuma mu kare shi lafiya.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Comme mot de bienvenue de Sa Majesté, 17e congrès ordinaire de Kodema, Matumba, Monsieur le sous-préfet de Fumban, Monsieur le président du Kodema, imam, autorités religieuses, élites, cadres, opérateurs économiques, fils et filles de Matumba, venus d'ici et d'ailleurs, chers invités, mesdames et messieurs, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Que la paix soit sur vous. C'est avec une grande joie et un cœur reconnaissant que je vous souhaite la bienvenue dans votre propre maison. Ici, à Matumba, à l'occasion de ce 17e congrès ordinaire de notre comité de développement. 17e congrès, cela veut dire 17 années que mes enfants se battent pour faire avancer Matumba. Je vois les réalisations, le puits de la Pirigia qui donne de l'eau, la salle de femmes enceintes en cours de construction au centre de santé intégré de Matumba. La lumière qui arrive dans nos coins. Je dis merci au Kodema. Je dis merci à la diaspora. Je dis merci à vous tous. Mes enfants, écoutez-moi bien. Un village sans unité est un village qui meurt. Un village divisé ne construit rien. Aujourd'hui, nous parlons de la mosquée. La mosquée, c'est la maison d'Allah. Si nous mettons tous ensemble, musulmans, fils de Matumba, cette mosquée sera construite. Et Allah, qu'il soit exalté, nous bénira. Je lance un appel. Soutenez le Kodema. Versez vos contributions financières. Respectez vos aînés. Respectez vos chefs de bloc. Que nos débats aujourd'hui se fassent dans la paix et la sagesse de nos ancêtres. C'est sur ces paroles de bénédiction que je déclare ouvert les travaux du 17e congrès ordinaire du Kodema. Que Dieu, Allah, Tout-Puissant, Éternel, vous protège et bénisse vos entreprises. Je vous remercie. Que Dieu bénisse Matumba.
Sa Majesté, le chef du village autonome de Matimber, autorité administrative, traditionnelle et religieuse, élite, cadre et opérateurs économiques de Matimber, chers frères et sœurs de Matimber, d'ici et de la diaspora, mesdames, messieurs, chers congressistes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est avec beaucoup d'humilité que je me tiens devant vous aujourd'hui à l'occasion de notre 17e congrès ordinaire du comité de développement de Matimber. 17 ans déjà que nous nous battons ensemble. 17 ans de sacrifices, de débats, mais surtout 17 ans d'avancées concrètes pour notre village. Je vais être bref et aller au fait. Voici le bilan de quelques années écoulées, entre autres projets déjà réalisés. D'abord, on avait commencé par un puits d'eau, le Rapid Ridge. Et de Rapid Ridge, on a clôturé par un centre de santé. Nous tous connaissons ce qu'il y a entre le Rapid Ridge et le centre de santé. Et le centre de santé, le temps pour moi, c'est énorme. Nous avons commencé la construction dédiée à la salle, à la consultation prénatale du centre de santé intégré de Matimber. Nos femmes enceintes seront désormais reçues dans la dignité et la confidentialité, selon les principes islamiques. En troisième point, on part en énergie. Grâce à la mobilisation de tous et à l'appui de nos élites, l'électrification du village a franchi une étape décisive en 2024. Plusieurs points sont désormais éclairés. Les enfants étudient le soir. Nos boutiques tournent plus tard. C'est un tournant pour Matimber. 4. La recette collectée en 2025. Ici, on a collecté en 2025 1 048 500 au cours de notre 16e congrès, bien sûr. Et nous avons dépensé pour l'organisation 17 500. On a acheté du matériel pour les entretiens, c'est-à-dire une lime, un coupe-coupe, un gant à M. Saïdou de 10 000. On a confectionné la maquette de notre mosquée à 100 000 francs. Et on a acheté aussi 4 haut-parleurs pour notre mosquée à 100 000. Soit une dépense totale de 227 500. Et on a épargné 1 31 000. On avait épargné 1 31 000. Donc il nous reste en épargne 821 000. Si les calculs sont bien. Chers frères, la transparence est notre règle. Je tiens juste que chaque franc récolté soit utilisé pour Matimber. Rien que pour Matimber. Mais nous ne devons pas nous endormir sur nos lauriers. Notre projet prioritaire pour l'année 2025 et 2026 est ambitieux et fédérateur. C'est quoi? La construction d'une mosquée standard pour Matimber. Une mosquée digne de notre foi, digne de notre village, qui pourra accueillir tous les fidèles dans les bonnes conditions. C'est un projet pour nous, pour nos enfants, pour les générations futures. Je lance dès aujourd'hui l'appel à contribution. Élite, diaspora, commerçants, chaque famille, mettons la main à la pâte.
En ce qui concerne autre doléance, nous demandons au pouvoir public le projet de profilage de la route centrale de Matouben, la finalisation de la salle de consultation prénatale de nos femmes au centre intégré, bien sûr, la dotation de notre village d'un château comme ailleurs, château d'eau comme ailleurs. D'autres, nous pouvons avoir aussi. Frères et sœurs, Matouben ne se développe que si nous sommes unis. Laissons de côté nos divisions. Le développement n'a pas d'ethnie, n'a pas de parti politique. Le développement a un seul mot. Matouben. Sur ces mots, je déclare ouvert les travaux de notre 17e congrès ordinaire. Que nos débats soient fructueux et nos décisions profitables à tous, sans toutefois oublier l'avènement de l'école bilingue que à la rentrée scolaire 2026-2027, s'il plaît à Dieu. qu'Allah bénisse Matouben et tous ses enfants. Je vous remercie de votre attention. wannan abin so ba wanda aka saka a gurin yana rubuce kuma mu duka yan anguwa ne kuma ci gaban anguwa muke so don abinda bayani sauke nauyin da yake kai na tukunna Muhammad dan malam liman su Muhammad din suna nan da yawa dan malam liman na Bonaloka don malam awal liman ɗaya ne farkon limamin Ali Sunna a Duwala da sun so da sun ki haka ne farkon masallaci
masu algeta kun kyauta. Les gens vont me comprendre autrement. Mais quelqu'un qui sait d'où il vient, il saura où il va. Moi, j'ai un minani. Ma piye besoin ka alaja awal mamansi. Ntapsha mo pepe yimbo masim fonkasa. Mangai suna. Me alaja wo yedna mangan kamerambe o me marambe. Na manja antu me peut-être ton en carrière tout na. Abi manje ni. Mantangu parti me yu minani. Alhaja awal bebeto galatima. Na farko wani a wajena a shekaru na biyu sarki na ne galajima anguwa ne dole na ne yi masa mubaya abin da yake so kowa ya sani kenan na uku a halin da arzikin ya fi ni da sha kowa ya san wannan marabin tsakanina da Alhaji shine shi Alhaji Awal ne kuma Alhaji Mustafa amma duk wani abu Allah ya bashi ilimi ya bashi sarauta ya bashi shekaru ni da shi babu wani abin da yake janja tsakanin da shi in kuma akwai abin da ne maka yi baka ya fi amin shi ne yau nan da yarda Allah har ya ɗaukaka zango daga kan Alhaji Isofa Diaspora daga kan Alhaji Awal Bebeto su Alhaji Faisal da su da sauransu ni yaro ne a bayan nake babu wani takara ba wani janja abin da yake akai ku sarakai ne mu kuma mu bi ku a baya dan nivon mu da muke ciki za mu hakura da wannan mu ba mu nema mu yadu muna neman kawai abin da muke da shi mu rike iyaye ba na takara bane to shi sa nake so in ce duk wani dan zango kada ku kasance akwai yan bayan Alhaji Awal akwai yan bayan Alhaji Mustafa duk kuna bayan zango ne abin da yake so ku ji kenan domin a yau nan kadan aka ce Allah ya ba ku 1 miliyar Allah ya bashi dole kuma mu yadda Alhaji kuma mun yadda Allah ya baka namun nivo kuma duk wani dan zango Allah ya sa masa albarka ciki duk wani dan zango kuma Allah ya bashi in akwai abin da kai mini tunda ka san kai mini kuma na san kai mini na yafe maka kuma ni kuma na yi maka da wanda na sani da wanda ban sani baka yafe mini wannan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yanzu ka je ka gaishe shi tukuna a fara ba da kudin nan tukuna ba za a gama a ba da kudi tukuna To an hada a shekaran can an hada kudi na ce to shi an shekara 50 ba gina masallacin ba. Annin gaba daya daga nan harfin muna da za mu jara gama in yaje ba mai jan sallah shi ne a gaba gashi ya bada jaka 10 sannan Yakubu ya ba kuwa Yakubu ya bada kudi jaka 2 matarsa Ramatu ne ta bayar ko a sabo
ya ce bai samu zuwa ba. To matsalar da ake faɗa Hausa ana maganan cewa yau shi president Kodema da kansa, don mu ba mu taba ganin irin wannan ba, yana so ku faɗi gaskiya mu yabi mutum. Shi da kansa shi ya fara bude bikin masallaci, ya ce ya ga abin akwai lati, ya ce ya bada kuɗi jaka 500. to a bayan haka kuma Sabo ya zo ya magana, wannan bawan Allah mu ba mu san shi ba, kuma ya ce kada a faɗi sunansa ga abubuwan da ya yi na miliyoyin kuɗi ne, don ba mu san wanda ya ji blog dubu an tara kam farfen dubu to miliyan 2,500 wanda ya baya mu ba mu sani ba. To Allah ya sa ka cika da tunda ya ce kada a faɗi sunansa, to gashi Sabon shi yake jere ba mu san ya ba wane ne wannan mutum ba. To tunda wannan ya riga ya ce shi dai kada a faɗi sunansa, kun ga ai mun samu ci gaba. In an tada masallaci kan ai mun ga alamu tunda ma ba mu tabo garaji mu wata, da akwai sauran abubuwa na nan wanda dai mun san masallaci ya riga ya tashi, ba wani abun nan ba. To ya bambar girma, to bari dai wannan da ƙarfi zan tafi tukunna. Je saboda chers cadres, chers frères et sœurs de la diaspora, Matimben vous appelle. Nous avons prouvé que nous savons faire le point d'eau Raperidia, l'école maternelle, l'hôpital, etc., les lampadaires. Notre défi de 2025-2026, c'est de bâtir une mosquée digne de Matimben. Une mosquée, ce n'est pas que des briques. C'est l'âme de notre village. C'est un lieu où nos enfants apprendront le Coran, où nos morts seront pleurés, où notre communauté se rassemblera. Et c'est votre héritage. Vous avez réussi grâce à Matimben. Aujourd'hui, Matimben a besoin de vous. Nous ne vous demandons pas l'impossible. Nous vous demandons d'être à la hauteur de votre rang. Une cotisation symbolique ne suffit pas pour un projet de cette envergure. Il faut des contributions fortes à la mesure de ce que Dieu vous a donné. Si chacun parmi nous contribue au vu de ce projet, nous pouvons commencer à mettre les fondations. Votre nom sera gravé sur le mur des bienfaiteurs, mais surtout, votre récompense est auprès d'Allah. Celui qui dit, celui qui construit une mosquée pour Allah, Allah lui construit une maison au paradis. Le Kodema est prêt. Les plans sont prêts. Le terrain est prêt. Il ne manque que votre engagement. Ne laissez pas ce congrès se terminer sans que vous ayez posé un acte fort pour Matimben. Ce que j'ai vu aujourd'hui me réconforte. Et je passe par là pour remercier Baba Mustafa. Vous m'aviez toujours dit que l'islam est arrivé dans le nom par rapport à Matimben, que vos parents étaient venus enseigner la religion aujourd'hui. Moi, depuis que je suis à Matimben, ce n'est qu'aujourd'hui que j'ai vu que c'est vrai. Allahu Akbar. Avant, c'était faux. Je salue mon petit frère, comme il a si bien dit, Alhaji Ba Mustafa, de son courage, de sa foi. Je salue notre grand frère, qui est d'ailleurs notre agent du chef, de sa foi aussi, d'avoir accepté le pardon. Mais ce que je veux condamner, c'est le mouchadage. Parce que c'est ça qui nous divise. Nous, j'ai travaillé dans ce projet en back-office. Mais alhamdulillah, Dieu a donné ce résultat, mais je veux que ce résultat reste. Aujourd'hui, moi, le président de Kodema,
Je veux contribuer 500 000 pour la mosquée. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Et je demande aux uns et aux autres qui profitent de la stabilité, de la paix, pour s'aimer la cisanie, pour aller mouchader devant les élites. Et je lance aussi un appel aux élites. Un élite n'écoute pas tout. Un élite, c'est aussi un programme. C'est aussi une vie. Vous avez un programme de votre vie. Vous n'avez pas besoin qu'on vienne vous mal parler de X ou Y pour vous faire grandir. Dieu vous a élevé sans demander l'avis de quelqu'un. N'allez pas comprendre les avis des uns et des autres. Fumban, le Noun, le Cameroun et le monde entier est en train de voir Matama à travers ses fils. Il y a Al-Balka qui est né, qui ne veut pas voir le PDG d'Al-Balka dans tout le Cameroun, qui, même tous les ministres veulent lui rencontrer parce qu'ils voient ses œuvres. Mais nous, on a la chance d'être à côté de lui. Mais ce que vous croyez nous rapprocher, c'est le mouchardage. Alors que vous-même, vos parents sont venus enseigner l'islam ici. Et que l'islam interdit ce comportement. Je veux qu'à partir de ce moment, que ça cesse. Que nous avançons. Je m'arrête ici, monsieur. Bon, Kunda, congrès, ba congrès irin wannan ba. Kaiwa magana yanzu bari manya abinda an ce daki take kun kuna ta damuna. Ai zancen kuna ganin ga gaskiya a hannu. Tuntunin na ashe sa na ci ailatin din ailati ba ku gane ba. Ga su nan she fita suke kaman gyada. Fita suke kaman gyada ga su nan. Wannan abun fa akwai aiki ba. Lalle ba ku gano na ba fa. To mai gida. Har magana ma ya gagare ne ai. Ga dawanka. Nace muku Saudiya da kanta. Shi ya sauko ya ce to an gama yi da sai aka tura mai gayyata ta waya ta yanan gizo ya gani. Kai ni dai fara kirga kudin nan tukunna ka kuma mayar mini. Kirga ku gansu. Kun san shi ko? To ya bada kudi jaka 5 nashi jaka 5 na mahaifinsa Allah ji kamalin tanko da ramu. Amin. Gashi. Jaka 5 na babarsa na ji. Jaka 2 da rabi kuma na kishiyar uwarsa. To jaka 2 da rabi na hawansa. Ya duka biki jaka 5 ko? Jaka 2 da rabi. Nan ka amsa jaka 2 da rabi, jaka 10 ya kwanta. Ni dona na kallo da kyau ba kada ku ni ban jin rana. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan mun gode ma Allah mai kowa mai kuma muryar ma'aikinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fatan mu shine Allah ya mana gaman kantar, Allah ya sa mu dace, Allah ya ci mu gaba. Wannan gari Allah ya kara masa albarka, Allah ya kara haɗin kai, Allah ya kara soyayya, Allah ya kara ci gaba a wannan gari. Ban taɓa zuwa wannan taro ba sai bana. Kuma da Allah ya tashi kani sai kani a lokaci mai ni'ima mai jin daɗi saboda na ga abin da ban taɓa zato ba. Duran da aka ce akwai saɓani kuma aka ce an zo an haɗu an gyara saɓanin ba abin da ya fi shi jin daɗi da nutsuwa a cikin zuciya. Saboda haka wannan aikin da aka yi aiki ne na 'yan aljanna. Maza Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun so juna. Ba za ku so juna ba sai kun watsa sallama a tsakaninku, ma'ana sai kun yi shiri, sai kun yi sulhu. Saboda haka wannan abin da aka yi ko shakka babu rahama da jinƙa ya shigo cikin wannan unguwa. Jin ɗan Allah ya tabbata a cikin wannan unguwa kuma muna gode ma waɗanda suka haɗu a wannan waje musamman shi ɗan uwa Abu Mustapha da ya haifar da wannan dama na a samu wannan ci gaba. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa muku wannan aiki a mizani. Su kuma waɗannan magabata naku wanda Allah ya fifita su a cikin ku yi ƙoƙari duk lokacin da Allah ya ba mu wani daraja ko matsayi idan ka taya shi murna baka san irin naka matsayin da Allah ya ajiye maka ba. Kuma kowa da akwai abin da Allah ya kaddara zai zama a cikin rayuwa, babu wanda Allah ya shi matsiyaci. Kowa da wani kyauta da Allah ya masa, kowa da wani baiwa da Allah ya masa. Saboda haka babu wani mutum da Allah ya halice shi a banza ka kawai Allah zai halice ka. Kowa Allah ta sha halittarsa ko wani kyauta ko baiwa da yake masa. Saboda haka wannan abu da aka yi Allah ya sa albarka a cikinsa. Allah ya ƙara zaman lafiya a cikin wannan gari, Allah ya ƙara ci gaba.
Allah ya haifar da nutsuwa da kwanciyar hankali wanda suka hasasa wannan garin Allah ya saka masa da alkhairi shi kuma galadima muna roƙon Allah ya ƙara masa ɗaukaka ya ƙara masa daraja ya ƙara masa girma shi ma baba Mustapha muna roƙon Allah da ya nuna cewa lallai akwai na gaba to Allah ya ƙara masa ci gaba Allah ya ƙara masa ɗaukaka Allah ya ƙara masa ci gaba Allah ya ƙara masa girma a cikin al'amuransa duk gari muna roƙon Allah ya sa masa albarka Allah ya haɗa kawunan ku Allah ya shiga muku gilli da gishu Allah ya cusa muku ƙauna da soyayya Allah ya kawo jin kai a tsakaninku dukkan kuma wani abu da ke shiga tsakaninku na sharri Allah ya ɗauke mana shi dama ba a zama lafiya sai an tamu tashin hankali to irin wani abun da ya faru nan an yi maganin shi dan an kuma kore shi kuma ya ji kunya dama dattijon banza ne duk inda yake ba a zaman lafiya to tun da aka yi maganin sa yawan Allah da ya tafi kenan muna roƙon Allah kuma ya sa wannan ci gaba da wannan haɗin kai ci gaba ya kuma haifar da alheri a bayansa Allah ya sanya albarka Allah ya rufe asiri gaba ɗaya waɗanda suka zo daga diaspora daga duko ina na duniya bawu na yawon da ne duwale ne ina ne gabun ne duk muna roƙon Allah ya koma da kowa gidansa lafiya Allah ya haɗa kawunan mu ya ƙara mana soyayya shi sarki Allah ya ƙara masa lafiya Allah ya ƙara masa martaba Allah ya ƙara masa girma Allah ya ƙara masa wato ci gaba a cikin rayuwarsa gaba ɗaya mu Allah kai mana albarka Allah ka rufa mana asiri duniya da lafiya magabatan mu Allah ka rufa musu asiri duniya da lafiya Allah ka samu dace ni ma na bada jaka 10 saboda farin cikin wannan taro Allah ya samu dace to malam kun ji abin da malam Husaini ya faɗa malamai magadan annaba malam Husaini ya bada kuɗi kun ji abin da ya ce kun ga haɗuwanmu nan ya zama haɗuwa mai kyau kuma manya sun yi magana an riga an gama domin yanzu kowa ya gane ka gada ba haɗu kun gada ba mu zo nan ba za gane abubuwa ba sai dai a ta tafiya cikin duhu to shi ma kan shi ma da ya zo daga Duwala da abin da ya bayar jaka 15 ya ce a sa a cikin abin da na gudunmawar masallaci wannan jakan wane ne baba dan Zulkifli to butikiye kun san ba za a dama ruwa ba shi da shi a unguwar nan domin dashe mun haura kasuwa mu je mu siyo a siyo suga a siyo mai yanzu ga biredi a jikin gidan sarki dama ya saba bayarwa ga nashi gudunmawar ya ba da kuɗi jaka 5 butiki to Ahmadu dan malam liman jikan liman dan riri harira ya ba da kuɗi jaka guda gashi kuna rubuta ko بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yau ina ƙara jaddada godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari namu mai albarka ganin bawu a zangon Hausawa ramin kura sai yayanta yau ba abin da zan iya cewa sai dai in ce alhamdulillah. Hausawa sukan yi wani karin magana suka ce wai komin nisan jifa idan muka gudu gaba ɗaya muka ce ba mu son zango ba mu da gurin da ya fi zango. Shi yasa akwai wani aboki na dan kullum a Duwala zan ce ƙarya ni dan bawun ne. Dama kun kore ni a Duwala na ce ni dan bawun ne ina da gari. To alhamdulillah yau muna garinmu. Yau abin farin ciki ne kamun in zo bayani tukunna da haccen sarki. Ina da abokina dan uwana wanda da shi muka tashi a nan kuma muka fita duniya tare da shi. Gara ma ni ina dan zagowa. Wani lokaci in ya tafi sai ka ji lip kamar mushriki ya ci ruwa ya sha ruwa. To amma yanzu alhamdulillah ya ce duk yadda za a yi wani abu a zango da shi za a yi. Abun farin ciki ne mun wuce gaba mun nuna example mai kyau. Daga yau wato da harcen sarki Alhaji Faisal wanda kuka fi sani da Faisal amma ni Talaji Abubakar nake kiran shi saboda shine sunan shi da gaskiya. Masarautar Hausawan zango ta nada shi
turakin Hausawan zango. Ku kawo shi na. Gashi daga yau shine turakin Hausawan zango. Duk abin da masarautar za ta yi dole sai da shi. Shi zai tsara, dole a yi shawara da shi. Yau shi daga yau ya zama turaki ko a ina yake. Saboda abin da ya sa muka ga ya dace a yi mishi yau duk abin da za a yi na zango yana tsayewa yana participate kuma ko baya nan zai turo. Kuma ba karamin abu yake bayarwa ba. Saboda wanda zai cire dukiyar shi jaka 400 jaka 500 ya bayar saboda anguwa babban abu ne. Saboda haka yan uwa daga yau Alhaji Faisal ya zama turaki. Sarki kalle na nan baka da matsala. Daga yau Alhaji Faisal shine turakin Hausawa zango. Ba turaki biyu shi kadai ne, kamar yadda ba a galadima biyu ni kadai ne. Saboda haka zango Allah ya mata albarka. Za ka iya komawa ka zauna. Allah ya saka maka da a saurara. Yau Allah ya kawo mu wannan ranar mai albarka, ranar kongire a angonmu. Sanin kowa ne shekaran da ya gabata ni ban samu zuwa ba saboda wasu dalilai. Tunda Allah ya ce wa mata sha'una illa an yasha Allah. Yanzu da Allah ya ga dama gani na zo. Kuma zuwa ya yi amfani. Farko kamun ce wani abu, ina godiya ga dukkan wanda suka halarci wannan gurin, daga Yaounde, daga Douala, daga Gabon, daga Kiyosi, daga ko ina ma. Kamar da kowa ya zo na lafiya, Allah mai da shi gidan lafiya. Abu na biyu, sanin ku ne gaba daya, ko kuma wa'yansu ba su sani ba amma wa'yansu sun sani, cewa baban Mustapha kanina ne. Sama da shekara barkate muna tare da shi, mun yi ma'amala da yawa na arziki. Lokacin da ya tashi daga nan ya sauka Saudiya, a guri na yake, a hannu na yake, wata da watanni. Mun zauna lafiya da shi shekara da shekaru. An zo an samu sabani, amma ni sabani na da tsakani na da baban Mustapha ni ban fara dauka akan sabani bane. Yan wa ku yi hakuri, yan kanzagi su suka mai da abin ya zama matsala. Yan cece ku ce su suka mai da maganan ya zama matsalan, ya zama babban matsala, wanda abin ya kai har wani level wanda ni ban sani ba. Ni mutum ne tun da na tashi ban iya gaba ba. Tun muna yara abokanai da muka tashi sun sani ina da saurin hannu, in kai mu yanzu zan rufe ka, amma ina rufe ka zan dawo baka a guri, ya wuce a guri na. Amma yan butsiri tsoma, yan cece kuce, yan iya yi, ku yi hakuri, dole sai an fasa kwai ake soyawa. Ina muku magana zuciya na fari, na yafe mu kowa. Duk wanda ya taba zagi na, ko a boye ko a fili, wallahi na yafe mishi. Tunda me Allah yana son masu yafiya. Idan kuka tuna da kissan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana auren yar shi. Munafukai wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
su suka yi ma 'yar Sayyidina Abubakar sharri cewa ta yi zina. 'Yar abokin shi yake aure, kuma abokanansu su suka yi wannan sharri cewa matan manzan Allah ta yi zina. Manzan Allah hankalin shi ya tashi, sai na Abubakar ya hankalin shi ya tashi, ya ce wane shi zai mun haka? Zaman da muke da shi ya ce 'yata matan manzan Allah ta yi zina. Ya ce to daga yau na yanki, duk kyautata mishi da nake na daina, duk abin da nake mishi na daina, daga yau ba ni ba shi. Allah ya ce ba za a yi haka ba. Allah ya riga ya san me ya faru, sai Allah ya kawo wata aya a cikin suratul Nur. Allah tabaraka wa ta'ala a ƙarshen ayan shi yake ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Bayan sai na Bakar ya ce ba zai ƙara yin komai ba, ya ce sai Allah ya kawo aya ya ce wa'anda Allah ya musu falala a cikinku, me yasa za su ƙi yin kyautatawa wanda Allah ya ce su kyautata dan an yi musu wani sharri? Ya ce to kuma ba ku so Allah ya gafarta muku ne? Yana daga cikin duk lokacin da aka zo za a yi sulhu, to idan kana da ilimi ka tuna da wayannan ayoyin, Allah ya ce la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Sai Allah ya ce man yaf'al zalika ibtiga'a mardatillahi fa sawfa nutihi ajran azima. Duk wanda ya yadda ya shirya tsakanin mummuni da mummuni, baka zo komai ba sai saboda umurnin alheri da a bada sadaka da a yi sulhu tsakanin 'yan uwa, Allah ya ce ba abin da za mu baka sai dai lada mai girma. Ina addu'a duk wanda suka yi sanadiyan wannan sulhu Allah ya ba su lada mai girma. Tsakani da Allah ba zan shigar da tai ba. Ba Mustapha ya yi magana, na ji daɗi har cikin zuciyana, kuma ban taɓa tunanin an zo nan za a yi wannan maganan ba. Ba wai gudu zai yi ki zuwa ba, amma ban tunanin cewa in mun zauna a nan za a kawo maganan ba, saboda yadda na ga an shigo da barazana da aka shigo haka shirya ne, sai na taba na ce to bari dai dan gyara dan bindiga na doa wura watakila to watakila tuka za a zo yi mun, sai na ga ashe ba haka ba. Saboda haka ba Mustapha Allah ya maka albarka, dan Allah zango abu guda ɗaya ne. Idan kuka duba ba Mustapha ina gidansu yake, ina gidanmu yake. Le milliardaire malien Bebeto Kilala. Abba ƙarya ne. A ina muke? A anguwa ɗaya muke, a guri ɗaya, dangi ɗaya. Ƙanin shi shine manaja na. Ai dangin shi ne. Ko ba haka bane? Ko yaya ni ma fami na suna guri shi. To amma ƴan kan zagi dan Allah, duk wanda yake son kudi a guri na yazo zan bashi, amma kai kamun sunan wani. Yawa yayi gosta. Yayi alaji. Duk wanda yake so, ina da su dewa da mata da maza. In ana maganar dukiya sai ce alhamdulillah ba fariya ba, saboda duk wani gurin da mai kudi ya fito a ƙasar nan zan fito zan tsaya zan yi magana. Insha Allah. To abin farin ciki ne a gurin mu duka, ko ba abin farin ciki bane? Ce mutum ya fito a gurin ku yana da wannan matsayin. Ban yi muku abin kunya ba 'yan zango, sai dai a zage ni a banza, amma ba abin kunyan da na taɓa yi muku tun daga duniyan da na yi rayuwa, sai dai a yi alfahari da ni. To 'yan zango ya kamata su yi alfahari da ni ko wa'insu? 'Yan zango. To me yasa ba kwa suna?
a tambaya ne yayi a ya ce magana me ne muku da ba kwa sona duk abin da nake da shi eskani na ba makaina me yasa ku yi haƙuri me yasa duk lokacin da ɗan zango ya tashi sai dai ya yi mummunan magana ba zai faɗi alheri ba me yasa muke so mu raba kanmu mu zama clan guda biyu wanda zango tun daga abin nan tun daga kan hawa har hanyar jikanki a buɗe ne me yasa kuna gani cewa ni a karan kaina zan iya mu kaina wani abu ni karan kaina ban isa yi ma kaina wani abu yau matsayin da na kai ni tsewa nike wani lokaci sai shiga ɗakin zauna yi tunani in ce wai ni ne yau haka saboda me saboda Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhiza ba'dahum ba'dan sukhriya sai Allah ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un Allah ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tambaye su suke raba rahman ubangijinka ne duk wanda ka ganshi da wani ni'ima ko na karatu ko na arziki ko na 'ya'ya ko na lafiya ko na me yi haƙuri ka yadda cewa ba wayon shi bane Allah ne in kai haka ka huta amma ka ce hasada za ka yi kana cikin problem bakin ciki zai iya kashe ka saboda gani yau a anguwan nan ga diaspora ga baban Mustapha ga Alhaji Faisal da sauran 'yan uwa wanda ba sa nan a nan mu ne muke fiyartin anguwan nan ga liman ga Alhaji Usman ga su Ibrahim kanninmu muna fiyartin anguwan nan yau duk ko ina aka tashi za a ce waye mai agents kaza za a ce dan zango ne waye mai agents kaza za a ce dan zango ne abun farin ciki ne ko ba abun farin ciki ba to amma me yasa ku yan kuci ku bamu yan maula za ku kafe a baya ku ce dole sai an bata kuna tunanin cewa in na bata ba ma magana da babu musa ba shi zai kawo me shi zai ba ku arziki ba zai ba ku arziki ba zai kawo muku matsala ne kawai gara ma a ce muna sulhu muna zaune lafiya da shi to za ku fi samun duk abin da kuke so saboda ba zai tashi ya turo yau bala guri na ya ce ga bala na turo shi mishi kaza in ce ba zan yi ba ko ya ce ya turo dan ladi ga dan ladi yi mishi kaza in ce ba zan yi ba ko kuma ni in tura mishi mutum ce yi mishi kaza saboda ni ba haushe ne na san mutunci yau in kana tare da mutum kace wane yi maga mutum na turo maka yi wallahi don kunya ba zai ki ba a sha abin da ya kamata ku duba ku gani haɗin kai shi ya fi zama lafiya da a ce an rarrabu Hussaini dan Allah ku bari abin nan ku yi haƙuri saboda haka ni abin da nake so in ce daga yau jama'a ku shaida billahi lazi la ilaha illa huwa ba mun safabbin da komai a zuciya na game da shi Allah ya sani idan ina da wani abu tare da shi duk abin da nake so a duniya kar Allah ya bani zuciya na fari da shi kuma daga yau ni na tsaya akan bakana yadda na dauke shi da har gobe haka nake da shi amma ni abin da nake kiran shi akai yau idan ka ji na yi maka wani laifi neme ni tsakanin da kai ba ƙarya ba munafinci ban yi maka daidai ba ɗauki waya ka kira ni za ka zo gidana ko a Fumban ko a Duwala ko a ina ƙarshen ni da na san kana da problem da ni ban taɓa sani ba Isiyaka yana nan shaida da shi muka tashi a nan shi ya tuka mota muka tafiya wunde gidanka zan zo in yi maka barka ka haifi tagwaye baka gaya mun ba
da na iso yawon ne na rinka kiran ka baka dauka banda labari ban san kana da matsala da ni ba amma mutane suka pompa na san akwai matsalar jeunesse a gurin ku yara ne kanninmu ne gaskiya ne duk lokacin da in akwai problem kana da matsala da wanka dauki waya ka kira ni ka ce wani ga abin da kai mun ga abin da kai mun banda girman kai duk wanda ya ce maka ina da girman kai raini ne ba na so ni raini ban so raini saboda ina respectin na gaba da ni dole kai respectin ni banda girman kai in ne maka ba daidai ban su cewa ne ya haƙuri ya wuce amma ni daga yau magana ya wuce a guri na amma na so ka jawo hankalin yaranka ku daina dariya ka jawo hankalin yaranka yau ya isa ya zama izina a gare su cewa ni da kai mun yi sulhu su kuma mai matsayinsu akwai matsala idan ku yi haƙuri bari bala ku yi magana kun shiru mana ba su ya haƙuri ku yi haƙuri mana yanzu magana ake idan an gyara ana na ga muku sai an fasa ake gyara kuma yanzu kuna so Mustapha, ina so ka gaya yaranka idan kana da matsala da mutum su barka kai matsalan ka kai kadai. Ina da yara, ina da mutum sama da 200 a bayana wanda suke aiki a ƙarƙashi amma ba wanda ya taɓa sanin cewa me tsakanin da kai. Ɗazun nan ka faɗi ka yi rafilin wani abu cewa akwai mutanen da ka turo suka zo gudina suka ɗauki mota sama da wata 6 duk dare ina kawo kiliyan da kaina nake tukowa in kawo ina ba mu kawo gurin ka tambayi direbobin ka za su gani akwai yaran ka sun sani zan kawo mu aji a Yaounde ina nan fasa kai shif da jan suka in yana nan zai taimaye ni na kira shi nace kawo mota zan loda ma mutum ai ina so ka gane cewa ana fishi amma ba har cikin zuciya ba ne ni abin da nake so da ku yara ƙannina ku ya guri akwai Bala akwai Lili akwai ya sunan dayan ku jira mun sunan dayan mana banda Lallame akwai Kadafi Abbas da kai ni abin da nake so ni wanku ne idan akwai matsala ina da matsala da Mustapha watakila ni na fi kusa da Mustapha fiye da ku ba ku sani ba ne ta ƙarƙashin ƙasa mun fi kusa amma ku ba ku sani ba kuna shiga fadan da bai gane ku ba ne abin da nake so ina da ba wai da ni ba don ni da shi ba za mu ƙara samun problem ba idan yana da problem da wani kanku shiga dan zai iya gyara problem shi a koyaushe saboda wani dalilai nashi bani mana gyara ake abin da nake so da ku kowa ya yi haƙuri yi zuwa guri mana zuwa jama'a kai ku zauna ku yi hakuri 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 ku yi hakuri
Jama'a ku ya guri. Lokaci ya riga ya wuce. An yi sulhu, dogon magana bai da wani amfani yanzu. Abinda nake so wayanda suke bin karkashin kasa ba wai da ni ba ma su hada wani da wani su dauki sunan wani su kai gurin wani bai da wani amfani a daina munafinci. Kowa ya wanke zuciyar shi a zama tsintsiya madaurin ki daya. Ni kuma zan yi wani magana guda daya. Ni dan zango ne, kowa ya san gidanmu. Ba wanda ya sai kore ne a unguwan nan ko kana jin haushi na ko baka so na. Akwai mutane wanda na sani wanda ni ba taba rigima da su ba, amma a cikin zuciyarsu ba su so na. Na taimake su a rayuwa amma ba su so na. Haushi na suke ji in suka gani kamar za su mutu. Ku yi haƙuri da yadda Allah ya yi da ni, ko kuma bakin ciki ya kashe ku. Wannan message nake so yi fase ne ga wanda suke kiyayya da ni. Zai nuna maka cewa yana tare da kai ne, yana dariya da kai, amma zuciyar shi bai son ka. Na san su kamar mutum guda biyu a zangon nan. Amma ku gyara halin ku wanke zukatan ku. Ku sani cewa Allah ya yi ne haka, ba ni ne kaina ba. Kuma ba abin da na taba zubar maka, ba abin da na kifar maka. Ina respectin ka, ina mutunta ka. Saboda haka ku yi haƙuri, ko ku wanke zuciyanku ko kuma ku yi ci gaba da bakin ciki ya kashe ku. Wannan shi ne. Akwai wayanda suka shirya kamo su yi tambaya, zan ba su amsa. Suka ce na yi alƙawari shekara 3 da ya wuce cewa zan sa yara, zan ba ma yara aiki. Suka ce za su zo nan za su yi mun tambaya wani aiki na ba ma yara. Na ce kamun su yi tambaya zan ba su amsa. Lokacin da na ce kowa in an yi lasin konkur ya zo ya kawo dosiye, abin da zan iya yi zan taimake shi a kai. Tsakaninku da Allah wani dan zango ne ya kawo mun dosiye ban dauka na taimake shi ba. Wanda ya kawo dosiyen shi akan in taimake shi akan konkur ban taimake shi ba, ya daga hannu ya fito a gan shi. Saboda akwai wanda suna zagi na ce zan yi kaza ban yi ba, na ce zan yi kaza ban yi ba, na ce zan yi kaza ban yi ba. To wanda ya kado sai akan taimake shi ban taimake shi ba, ya fito in gan shi. Na kira yara, sarki yana na shaida, na ce ina son yara 10 wanda zan sa su a aikin soja a unguwan nan. Wayanda ma ba su nan su suka kawo dosiye. Akwai wanda ni kadan kaina na ce zan dauka zan sa. Kuma zan gaya muku ba wai tonon asiri ba. Aiki ne ake yi don a yi encouraging jeunesse a unguwan nan. Akwai yara guda 4, guda 5 ne ko guda 4, 5 ko 5 a unguwan nan wanda ni na dauki alƙawari kuma na bada sunan su, kuma Allah ya da sun zama sojoji insha Allah. Ina da ƴaƴan mata guda 2, ƴaƴan Njimadu wanda ya kawo mun kuma na bada sunan su kuma an dauke su. Akwai dan Musan Kwari na bada sunan shi an dauke shi. Akwai yar gurin Zakari na bada sunanta an dauke ta. Na 5 in ne ban san wane ne ba. Akwai yata ayana 2 ne ban lissafin su wannan. Duk na bayar a dauke su. Dan Allah nayi ko ban yi ba? An yi. To me yasa kuke zagi na? Saurani. Na yafe duk wanda ya zage ni, na yafe mishi, amma dan Allah ku tsayar haka. Zango daga yau an zama daya, kuma in an tashi a nan yaran da suka zo, kanninmu da suka zo daga Yawunde na gayyace su a gida, da kanninmu da suka zo daga Duwala, wanda ba su ba dan Allah a yi hakuri. Na ji kun yi shiru, ko ba ku ji daɗin maganan ba ne? Da samari. Wayanda suka zo daga Yawunde baki da wanda suka zo daga Duwala baki, ina gayyatan ku a gidan an tashi. To akwai bakin daban ne? Sannan a ƙarshe kamun rufe, na san lokacin sallah yayi. Galiman yana hayya ala sala.
an ce ana kongire dan a gina masallaci. Anguwan nan kuma anguwanmu ne. A shekarar can an yi kongire, an haɗa kuɗi miliyan 1 da wani abu. Ban samu zuwa ba kuma ban bayar da ko sisi ba. Haka ne? To alhamdulillah. To yanzu an ce a zo a gina. Kuma na gani a cikin plan da diaspora ya nuna mun kusan miliyan 40 da wani abu. 50 ne ko? 42. Ko ma dai nawa ne? 42 miliyon ne na gani. Yawa zai fi ma haka. Basket a nan naga kaman ba ɗakin baki kuma a zango ba mu da gidan baki sarki. Dole in za a yi a gina gidan baki mun yi baki masu daraja wanda za a iya saukan su a gurin. Ba za ka yi baki mai mutunci daraja da sauransu ka rasa gurin da za ka ajiye shi ba. Ya kamata a gurin a keɓe wani fili ko da deux chambres deux douche ne a yi a gurin wanda in baki sun zo za su iya sauka a gurin. Wannan tsarin zai fi mana. Sannan aikin Allah ne. Tunda aikin Allah ne kowa yana so ya samu lada. Ya kamata an je kiyama aka tambaye ka me kai ma masallacin anguwanka kai ma ka samu abin fada. Kar ka yadda a zo a zuba kudi baka bayar da ko sisi ba. In Allah ya so ya yadda da yaddan Allah ba da yadda na ba. Kamfanin Albarka ta dauki nauyin bayar da sefa miliyan 10. Na ci gaba da gina masallaci insha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Za mu bayar da miliyan 10 a gina masallaci. Idan an gina masallaci kuma bayan an gama za mu ga meye za mu iya yi a cikin masallacin. In Allah ya yarda. Amma kar ka yadda a gina masallacin ba sisinka a ciki. Kai sarkin wayo mai hannun 'yan dambe kankamun na kamore ba ka so ka bambaro ko ya a samu ka ba da wani abu a ginin masallacin angon. Ba haka na so ba, amma da na zo nan ne abubuwa suka zama wani iri sai na ji abin wani iri. To shi yasa na ce na ba da miliyan 10. Kowa ya kawo nashi participation. Allah ya taimake mu gaba daya. Mata da maza da yara da manya na anguwan nan Allah ya mana albarka gaba daya. Sannan ya kai. Sannan ni a karan kaina kai ku ji mana. Ni a kan ku yi hakuri. Ni a karan kaina akwai projet wanda nake dauke da shi. Saboda dai anguwanmu ya ci gaba. Za mu duba fili a anguwa, babban fili wanda za mu gina gidan marayu. Wannan ni zan gina. Za a ciyar da su, a shayar da su. Duk wani marayun da zai shiga gidan sai ya haddace Qur'ani zai fita. Za a yi karatun boko, za a haddace Qur'ani. Za mu yi complex ne gaba ɗaya amma a cikin anguwan nan. Mu kamfaninmu za ta ɗauki wannan nauyin kuma za mu yi insha Allah. Sannan abu na gaba, muna da matsalar ruwa a anguwa. Sarki ina so a nemo mun fili ba da jumawa ba. In kuka ga ba a yi ba to sarkin Hausawa ne. A nemo mun fili akan hawa sarki. Za mu zo mu yi forage industrial a gurin. Za mu sa tankoki wanda zai sauko mana da ruwa duk anguwan nan. Wanda kowa zai bude famfi ya sha ruwa. Amma mun ba faɗa na maimaita in ba a yi ba sarki Hausa ne. Sarki a nemo mana fili. Yawwa. To wannan shine abin da muke dauke da shi. Allah ya mana albarka. Allah ya haɗa kawunan mu gaba daya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya taimake mu gaba daya akan abin da muka sa a gaba. Masu nema Allah ya sa su yi dukiya wanda zai fi nawa. Allah ya ba mu kowa abin da zai rayu da shi. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
gama komai ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya hada mu a wannan taro. Wayanda suka zo daga nisa don su halarci wannan taro Allah ya baka su lafiya. Wayanda suke nan kuma Allah ya hada hankulansu. Allah ya sanya albarka a zango. Allah ya taimaka mu kowa. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya tuka su da rama. Mu kuma namu tazo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Abinda zan ce muku she hakuri. Hakuri. Allah ya sanya albarka tsakaninku. Allah ya sanya albarka tsakanin mu duka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Papa, sanar da 'yan yawon da zuwa na a da sun la'asar za a wata. Duk forum na nan samu gyara forum mu saka kana turo kudinka 1000 francs ne ba muwa kana yi za mu yi koshi mu kai koshi mu zo mu yi devi mu ga combien de sacs de ciment sai dinga ba mu shaka muwa insha Allah. Yanzu lokaci yayi kowa ya tsaya da kyau abin da ya kawo mu kowa ya ji. Ku ji abin da aka samu aka hada a yanzu. To abin da bayan wannan diaspora ya yi promin kudi jaka 500 wanda zai bayar. Galadima miliyan 10. To aka buga lissafi ya kama miliyan 12 da 463,500. Yau shi ne 12,463,500. 12,463,500. Ga shi ga takardar. Kunga kongren da aka yi na bana shine na shekara 12. Shekara ɗaiɗaiɗaiɗai 12 za yana hada kudi duzan. Ga shi a kwana a shekara da yi. Muna fatan cewa shekara mai zuwa mu samu miliyan 50 mu gama masallaci a gidan baki ma. Kun ci ba? To shi ku gaya musu da bawo ne ko da faransa ko da abin nan. Kama min zalimi kwami majam ngundu mo ba ma shamante na ba wo bin samma infana bon ba ndo man tem pension million bankun kam tungam sheten ne tem ko moni wa man na wa pesera abandi million na view kun kam tungam sheten ne tem ko moni yo ba samma ba million ne tem ko moni i tem kun kam moni i ba mbu mo aba masen To yanzu Alhaji ba Mustapha kuma yace yana gayyatar mutane akwai wasan dawakai da an fito daga gidan Galadima abin nayi ne lasar kuma za ta taka leda a nan ba wai batun can duk an hade ba za mu gaya muku abin da aka ajiye ba shi mutum ya je ku yan gari ba gayyace ko aka ce yan duwala da yawun ne liman na kowa ne kuma hana limamai ai dole ne ku zo kun ci ku yi mana addu'a. Taro ya yi kyau. Shekara 17 kenan muke wannan taro. Amma taron bai taɓa yin daɗi kamar na yau nan ba. Allah ya daɗa sa mana albarka. Amin. Allah ya zaunar da angonmu lafiya. Amin. Kuma waɗanda Allah ya sa su a gabanmu masu arziki Allah ya daɗa ƙara musu arziki. Amin. Kuma duk waɗanda suke so wani fitina ya shiga tsakaninsu Allah ya watsar da su. Idan masu shiruwa ne kuma Allah ya shiryar da su. Domin babu wani abin da ya fi kyau a rayuwar duniya kamar haɗin kai, kamar dukan jama'a a
kasance duk tsintsiya ɗaurin ki ne. Allah ya taimake mu baki daya. Allah sa mana albarka a unguwarmu wayanda suka zo daga nesa Allah ya yi musu albarka kuma Allah mai da su gida lafiya. Duk wanda ya taimako da dalar shi dala biyu don Allah ya taimaka masa. Kuma ga mai gidanmu nan wanda kuke ganin cikin nan da yake gaban nan ga mai gidanmu shine director ta Alhaji Awal kenan. To karana sai mu monomi Muhammadu Awal Sabili director da sai TV ya. To bana ma na manta ni ban san gidan talabijin ne ba. A yanar gizo-gizo duk duniya za ka ba mu wani. Duk duniya za ka gari ba. Insha Allah, ne gina tabbila. Saboda haka a gaskiya ina ce da farin ciki kuma wannan TV da kuke gani ni ne a Bereji. Amma irin taimaka mun da Alhaji Awale babu ne zan fara saboda haka duk an da zai saka kafa ina tare da shi. Kun ga dalili albarkacin kaza ga dangare yakan sha ruwa. Yanzu a dalilin shi yanzu ya zo ya ga sabuwar in ana bawu wani ma ya fito daga bawun zai ce shi ba dan bawun bane mu mun sani ai akwai wanda suke nan su ce su ba yan bawun bane. Shi Galadima ya magana ya ce duk duniyar sai da ya tafi ko ina aka tambaye shi cewa yake shi dan bawun ne. Don me yasa zai iya ce ma ba dan ba wasu ma na ce dan duwara ne dan ina zai iya bi duwala tunda duwala mararraba ce bariki ce kowa ya zauna abinsa amma bai ki inda ya fito ba gashi kuma an kawo muku talabijin dalilin sa ne za ku fito a duniya a ganku ba mu samu ci gaba ma ga abubuwan da aka hada to yanzu yanda aka faɗa shi ma ya mun da yace har kuka yi to Allah ya ƙara haɗa kanmu liman sai ne mai rufe mana da addu'a bayan an tashi daga fita nan gidan Galadiman za a je اللهم اصلح ذات بيننا وأني بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا وقلوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا وقلوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.
Go, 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 go,